Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode. Duk wanda kaji yana cika baki cewa idan ya shigo ya zo ya karɓi mulkin nan zai zo yi magani, ƙarya yake yi da ya zauna wanda maganin yayi. Ga mutane kun yi shekara 8. Ai ga gwamnoni nan yanzu wanda suke kai. Da yawa sun ci ne saboda sun yi campaign da halin da wa'ancan gwamnonin da suka karɓa a hannunsu suke ciki. Cewa in muka zo mu za mu yi maganin tsaron. To yau fa su ma sun tafi shekara 3. Kwanan nan aka ringa gaya mana aka cire Budaro daga shugaban tsaro. Najeriya ta ɗauka gaba ɗaya aka yi ta yin munna, ai za a kawo ministan tsaro tsohon soja Chris. Ana ta magana aka kawo mana majalisa, alhakin mu wanke shi, kar mu ce ba mu wanke shi ba ma. Muka wanke shi, muka taya shi munna, ije shi yayi. Daga lokacin da ya zama zuwa yau me ya faru? Gaba aka ci go baya. Post platform kusan 260 da wani abu aka yi amfani da shi a duniya akan a ɓata mu musulmin Najeriya, cewa mu 'yan ta'adda ne. Distinguished Senator, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shiga zaben shekarar 2027 da muke tunkara, matsalar tsaron nan tana ɗaya daga cikin abin da yake ciwa al'ummar Najeriya tuwa ƙwarya, kuma gashi wayanda kuke wakilai, kuma abin yana kusan damun ku, kuma gashi dai kamar yadda kake bayyana cewa akwai abubuwa da yawa wayanda suke faruwa, wayanda misali na kokarin tabbatar da tsaro ga al'umma. A gefe guda kuma wasu daga cikin shugabannin al'umma suna bayyana wa al'umma cewa to fa gwamnati ta gaza, su fito su kare kansu. Me za ku ce kan wannan al'amari? Wannan wani abu ne da nake gaya maka, ɗaya daga cikin danjar da muke ciki da jarabawa da muka samu kanmu a ciki. In kana cikin masifa to ya kamata ka nutsu ka nemi meye abin da ya jefa ka cikin wannan masifa din. Amma kame kaman ka fada a ruwa kana iyo, kana kamo gaba, in kana kamowa zaka ga ka kamo wannan ciyawa sai ka sake fadawa, ka kamo wannan kana sake fadawa, ka kamo wannan kana sake fadawa. Wataƙila da a nutsa ne za a fito da kai sai a fita da kai. To problem da muke ciki yanzu, idan ka ce an ce a je a ɗauki makami mu kare kanmu, wannan sunna ne ta rayuwa. Ba za a zuwa kana zaune a bari wani ya zo shi ya yi maka ta'addanci ba. To shi kansa makamin kuma in yi yawa a wajen mutane, da ya za ka kare kanka, ai da yaya kuma za a samu zaman lafiya. Ƙasa za ta zama babu doka da oda kenan. Da haka dole mutane ya kamata su sani irin wayannan abubuwa da ya kai mu cikin wannan bala'i meye ne. Yanzu misali maganar Fulani aka fi, wani bangare da mutane ba sa ganewa. Wannan maganar Fulanin fa shekara 30 da wani abu, shi kamar shugaba Ibrahim Badamasi Babangida, shi da gwamnatinsa sun yi tunanin cewa za ta zo ta zame matsala a arewacin Najeriya. Sai suka kirkiri hukuma nomadic education. Duk wanda suka yi shugabannin nomadic education ɗin nan 'yan arewa ne, Fulani, Hausawa, Musulmi daga nan yankin namu. Yau shekara 30 da wajen 5, da a ce wannan hukuma ta tafi yadda aka ɗora ta kai, da zuwa yanzu ba za ka samu wannan matsalolin ba. Mutane duka baki ɗaya da suka zo su suka lalata hukumar, mutanen da suka ci gaba da zama a cikin jahilci. Kana ganin kenan cewa wannan matsalar ta ta'allaka ne musamman akan rashin ilimi da yake damun al'umma? Rashin ilimi yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo mana wannan lamarin. Ka gane ko? Dolan doliya yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu ce mun yi maganinsa. Ai a idan mu kafin demokradiyyar nan, duk wanda ya ga rayuwar da Lagos take yi, kana tafiya ka ga gawa da safe, mutane a ƙarƙashin gada, mutane a me, amma suka taho da tsarin su, suka mai da kansu, suka koma makaranta, suka wayar da kansu, suka zauna lafiya. Yammaci kenan. In ka je Igbo land, in banda IPOB da ta fito wannan kungiyar, ai sun samu zaman lafiya, sun mai da kansu makaranta, sun tafi koyon sana'a. Yawan ɗalibansu duk da mun ninninka su a population, sai ka ga cewa sun ninninka mu. Dole muna son fita daga wannan lamarin, sai mun ɗauki matakai. Wannan matakan kare kai gari, su ɗauki bindiga ko su nemi makami, yes, wannan ma wani dalili ne wanda dole ba za ka iya cewa mutanen ka su ɗauka ba, domin to suna zaune kuma za a zo a yi musu ta'addanci. Amma shi ma ho bala'i ne. Ilimi yana da tasiri, neman abin yi yana da tasiri, zan dole kuma sai a yi amfani da addini wajen gyara zuciyoyi da ayyukan mutane su fahimci rayuwa a yanda take.
amma ina tabbatar maka da cewa wanda ya dogara ga gwamnati ga matsalar ka take ta dan arewa kenan kana kallon wai gwamnati a garin nan Kano zaka ga yara 500 600 kowanne da makami ta CCTV kyamara da kake kallo ko in aka nuna ma a waya zaka ga da dan gidan wani da dan gidan wani da dan gidan wani duk da muyagun makamai a hannunsu wannan unguwar sun taho wannan unguwar sun taho zaka ga ana lekowa ta taga ana sharshi kan gadan nan ta Hotoro gadan nan ta Muhammadu Buhari fa ran nan karfe 8 mutane bai karsa 8 ba kowa ya tsaya wai fada ake yi na yan daba akan harkar har aka gama sai ki ce a mezuku sai da suka gama tukunna aka samu hanya a cikin mu fa duk wayannan abubuwan suke faruwa amma gaba daya mun ce gwamnati za ta zo ta yi mana maganin wannan abu don tana da iyaka yes rayuwa jini da mutuncin mutane a hannun gwamnati yake amma kai a matsayinka na in ma babu gwamnati ai ka san akwai tsakaninka da Allah subhanahu wataala na nauye-nauye da dokoki da ya dora maka me kake yi kuma babu wanda yake so a faɗi gaskiya malamai da girmamawa a gare su mafiya rinjayen su sun tafi neman content neman followers shugabanni suna jin tsoro su fito su faɗi abin da ke faruwa don kar a yi musu tawaye shi ko dama na ƙasa babu abin da zai iya yi kuma dama rayuwar nan uku aka raba ta wani hadisi da ake ta mana jawabi ai malamai su ne mana jawabi wanda da ya gabar na yi kokarin gyara ta da hannunsa su waye za su gyara aka ce shugabanni faɗa malamai kowa in ya tashi magana zai yi APC magana zai yi PDP magana zai yi NDC ba za a kalli individual babu ruwan musulunci da APC babu ruwan musulunci da PDP abinda musulunci yake lura da shi shine me aikin ka Abbas me kake yi wannan aikin wa ta gifi ma ataka Allahu darul akhirah dan APC ne kai saurara dan APC ne kai wanda irin aikin kake yi wanda zai ka samu lahira tare da shi ka kyautata kamar yanda Allah ya kyautata maka da shi kwanan nan babban malamin mu yake ta yin jawabi mutane suna ta dawo masa da kasan shi kuma yana ta jawabi na kare kansa shine Professor Fantami ya ce gaskiya ya ka fahimtarsa a wannan lokacin da yayi ta ambatar PDP fahimtarsa kenan a wannan lokacin amma ya ƙara karatu ya ƙara bincike ya ƙara shekaru ya ƙara gwagwarmaya ya gano cewa ba wai maganar kalmar PDP din bace mutanen cikin PDP da wancan shi ma inda zai samu dama a cikin PDP din zai iya canza wani abu saboda haka ya zama wajibi mu ringa kallon jiya ina kallon wani malami mai kokari matashi ya tashi ya kalle mu gabaki ɗaya tsine mana da munanan addu'o'i mu yan APC bai kallo wancan abin da ya faru shekara 20 da wani abu yau fanta mu tana kansa ba kuma haɗuwa ce ta al'umma ba za ka iya kallon wayannan ka ce tsarkakakku ne wayannan ba tsarkakakku bane ba kuma ita wannan jam'iyyar siyasa wajibi ne sai ka yi ta za ka zama shugaba yanzu a Najeriya duk abin da zai tabbatar da wajibi to shi ma ya zama wajibi idan shugabanci wajibi ne ba za a samu gaba to ɗaukar jam'iyyar siyasa shi ma ko ya zama wajibi tunda babu nassi sarihan da ya fito ya ce a je a yi APC ko a yi PDP ko a yi ABGA ko a yi NDC dukkaninmu ijtihadi muke yi shi ba shi da wahayi kai tsaye ni ma ba ni da wahayi ba wannan jam'iyyar siyasa da aka zauna aka tattauna aka yi mata dokoki da ka'idoji ba a ka'ida ta Islam ga wasu nan suna da ra'ayi na sufaye ne ga wasu kuma sun ce wahabi ne su ko salaf ne su kuma kullun ya amalu ala shakilatihi kowa kokari yake yi ya dace kuma ana yi musu uzuri duk su biyun akan abin da babu nasi sariha a kansa to ka kalle mu ana kokarin samuwa maslaha kana hada dukkanin APC ko dukkanin waye duk haduwa zaka samu mutanen kirki zaka samu mutanen banza a cikin APC na sani akwai mutanen banza akwai mutanen kirki haka a PDP haka a kowa saboda haka ga malami ba shi da iko mai da'awa ya jingina da wani abu
sai dai ya tsaya tsayin daka wajen yi wa mutane adalci. Dan APC din da yi aikin alkhairi shikenan, dan PDP din da yi aikin alkhairi shikenan. Domin in ka kalli concept na rayuwa ga suratul baqara, malamai da suka yi jawabi akan ta suka ce ta yi na magana ne da bangarorin mutane guda uku a cikin Madina a wannan lokacin, har izuwa yanzu kuma a haka ake. Tana magana da musulmi mu'minai masu imani, tana yin magana kuma da munafukai, tana kuma magana da kafirai wanda suka hada mushrikai, suka hada yahudawa, suka hada kristoci. Ta zame mana wani abu wanda kowanne ta yi jawabi a kansa. To idan a cikin musulmi gabaki daya za a ce akwai munafiki, akwai mumini, akwai fasiki, akwai azzalimi, kaga in kana haka kai bana zaluncin da ake yi wa musulmi kenan. Saboda wasu wawayen cikin mu suna aikata wani abu, shikenan sai ka kira musulmi ko musulunci da wannan abin da suke aikatawa. Solution muke nema. In dai solution muke nema na warwarewar matsalolinmu, to duk karatun da malamanmu suka yi mana sun siffantu da wannan karatun tukuna za mu samu warwarewar matsala. Magana za ka furta ta, me ya hujja furta ta? Shin ni da kake magana a kaina ka yi min adalci? Shin ka sani cewa labarin da aka zo ma da shi gaskiya ne ko ba gaskiya bane labarin? Duk wayannan abubuwa ne da za a zo a yi su. Saboda haka yanzu misali in ka ɗauke mu maganar da ake yi, haƙƙin ɗan majalisa shine misali a presidential system of government, an kawo kasafin kuɗi, an bincika, an yi dokoki, an bincika, an ce ga wayanda za a naɗa a matsayin tsaro, an bincika duk abin da aka ce ni na san an yi tare da ni. Zan ka ɗauko abin da ke faruwa ka je ka faɗa. Ni wakili ne, na fahimci lokacin da na shiga majalisa na haɗu da takaddama ta tsaro a yankina, kuma ni na san ƙoƙarin da muka yi. Zan iya ci har da gwamnatin jihar Kano da wasu daga cikin Abuja, alaƙata da APC ɗin ta taimaka wajen kawowa JTF yanzu nan haka jeji da ke tsakaninmu da Bauchi, kowa da yake takai, kowa da yake gefen Sumaila da wasu ɓangarori na Kano ta kudu ya san abubuwan da suka zo suka faru. Mun je mun haɗu tare da su, mun yi ƙoƙarin warware wannan matsalolin, mun kawo jami'an tsaro mun sanya su a dajin nan. Ta kai level ɗin da ba jam'iyya ɗaya muke da gwamnan Bauchi ba. Na tashi daga nan na ɗebi mutane na je mun zauna tare da shi. Mun haɗu da shi akan ga abin da za mu yi. Mun nemi shugaban jiragen sojojin sama na wannan lokaci. Ya ba mu gudunmawa da jagora na can har da jirgin sama, mun zo dajin da iyaka da Kano na Bauchi, mun zo an ta yin patrol. Allah ya ji kan sarkin Ningi. Gwamnan Kano tare da shi brief da na bashi aka rubuta takarda Abba Kabir Yusuf din nan. Ni da na shiga APC na yadda cewa shiga ta APC da nayi ta taimaka wajen gani da warwarewar matsalolin nan. Saboda haka abin da nake cewa shine ni me za ka yi bibiya. Ka fito ko satin nan ka fito na sake yin magana a cikin majalisar nan akan harkokin tsaron nan na mutane da aka kama ba a Oyo ba kawai, a Maiduguri da sauran wurare. Allah subhanahu wata'ala yau din nan naga sanatanmu wanda na yi magana a kansa na interview din da a BBC, yau yana cewa an kwato mutum 300 da wani abu da aka kama a Borno. Jan hankali da muka sake yi a doron majalisa. Don haka ni ina kallon ba mu san me zai faru gobe ba, baka san kuma wanda zai zo ya shigo ba. Wajibi ne da mutanen gari, da gwamnati, da malamai, da duk wani wanda ya damu da halin da ake ciki, mu ji tsoron Allah mu gaya wa kanmu gaskiya. Zancen 'yan siyasa dan suna neman a zaɓe su, ta dan haka fa problem ɗin yake. Farin ciki suke yi masu ji an ce an je an yi kidnapping ɗin wai dan a ƙara wa gwamnati baƙin jini. Dan gwamnati ta yi baƙin jini so suke ma a je a yi kidnapping ɗin. Ba haka muka ta yi ba lokacin jam'iyyar mu APC, aka ringa yi ba lokacin Jonathan. Duk 'yan arewa Jonathan ake cewa. Allah subhanahu wata'ala ya sa Jonathan ɗin yana gidansa da mutuncinsa.
duk kukan da muka yi da shi Allah sai da ya gajiyar da mutanen arewa akai, ya nuna musu a'a solution na wannan matsalar fa a hannunsa shi Allah yake. Ku kuma inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan an canza wannan ayar mansuka ce, malaman mu su yi mana jawabi. A ina informers suke? A ina wanda suke kaiwa waɗannan mutanen kaya suke? Waɗanda suke nan suwaye? Mu zauna mu gyara a tsakaninmu tukunna sai mu tunkari gwamnati. In muka gyara a tsakanin, babu wani lalatacce da zai zo shi ya zo ya zama wani shugaba a cikin al'umma. Amma wannan propaganda da 'yan siyasa suke yi saboda suna so a zaɓe su, ko da sun zama su ma, abin da zai sake faruwa a gare su shine lalacewar ci gaba za ta yi, lalacewar ci gaba za ta yi, a zo a rasa makama, ana ta zargin juna, wala talumuni wa lumu anfusakum. Kuma a ƙarshe ina so in sake jan hankalin jama'a, musamman mutanen kirki, malamanmu sun gaya mana Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari bata bayyana, ku bincika ku ji, an tusibu qauman bi jahala, kada ku afka, su guji maganganu. Yanzu wani ya ɗauko, ina jin sa yana magana, an je ana yin raping na yara, yana cewa yanzu aka yi, lokacin Buhari aka yi. Kowa ya tashi ya ga dama sai ya je yi maganarsa, saboda kawai tsarin jarida yanzu ya zo cikin sauki. Abin da zai baka mamaki, kwanan naga tsohon shugaban sojojin ƙasa da ba wanda ya fi shi daɗewa a cikin harkar tsaro a matsayin chief of army staff, Burutai, yana magana, yana faɗar ga yadda za a warware matsalar nan, bayan ya zauna shekara 5 bai warware ta ba. Ko kuma wanda suka gama gwamnati a kwanan nan suka shekara 8 abin yana hannunsu, yawan sojoji da aka kashe. Maimakon mu zauna mu ga meye matsalar nan ne da za mu yi maganin matsalar nan. Kwanan nan aka zo da maganganun nan akan Kiristoci da Musulmi, Amerika ta zo ta yi magana. Kwanan nan muka zo, mutanen nan suka yi shiru, mutane suka yi shiru, suka damu saboda maganar addini ce. Muka yi ta holoko, muka yi ta yin magana, muka yi ta yin magana, har takarda muka ringa aikawa Amerika da gwamnatin, muka ringa yin maganganu. Amma mutane suka bari, kuma sun manta shin yaushe aka yi wannan illar. Post platform kusan 260 da wani abu aka yi amfani da shi a duniya akan a ɓata mu musulmin Najeriya, cewa mu 'yan ta'adda ne, cewa mu kaza ne, cewa mu kaza ne. Duk wanda kaji yana cika baki cewa idan ya shigo ya zo ya karɓi mulkin nan zai zo yi magani, ƙarya yake yi. Da ya zauna wanda maganin ya yi. Ga mutane kun yi shekara 8, ai ga gwamnoni nan yanzu wanda suke kai, da yawa sun ci ne saboda sun yi campaign da halin da wa'ancan gwamnonin da suka karɓa a hannunsu suke ciki, cewa in muka zo mu za mu yi maganin tsaron. To yau fa su ma sun tafi shekara 3. Saboda haka dole sai mun haɗu, mun zo mun zauna a tsakaninmu, mun gaya wa kanmu gaskiya. Zancen kowa ya tafi social media, kowa maganar da ya ga dama yake yi, kowa ya ɓaro ta abin da yake so kawai ya soka. Ai mu muke son arewa babu shugabanni, wayannan sun je sun ɗauko Bayarabe, wayannan sun je sun ɗauko Inyamuri, wayannan su kuma mu ne 'yan arewa, wayannan mu kaza kaza. Mu zauna mu gaya wa kanmu gaskiya. Abinda mutane ba sa so su ji kenan. In kai za su yi zagi, shugabanni ba su iya fitowa su yi magana. Mu gyara, in muka gyaro daga gidajenmu, muka gyaro daga unguwoyinmu, muka gyaro daga garuruwanmu, jiharmu za ta gyaru, Najeriya kuma za ta yi daidai. Ba dole mutane su ce haka suke son su ji daɗi ba, amma ni dai na sani cewa mafiya rinjayen waɗanda suke yaɗa propaganda yanzu, fitintinin nan sun faru a tsakaninsu. Kuma duk matsalar da aka kawo, in aka ga sai ka ga to da ina maganin. Kwanan nan aka ringa gaya mana, aka cire Badaru daga shugaban tsaro, Najeriya ta ɗauka gaba ɗaya, aka yi ta yin munna, aka yi ta yin munna. Ai za a kawo ministan tsaro, tsohon soja Chris. Ana ta magana, aka kawo mana majalisa, alhakin mu wanke shi, kar mu ce ba mu wanke shi ba ma. Muka wanke shi,
muka taya shi munna je shi yayi. Daga lokacin da ya zama zuwa yau me ya faru? Gaba aka ci go baya. Wannan halin da muke ciki na fitinan nan da jarrabawa nan da muke ciki ta gajiyar da kowa. Kuma iyaka gajiyarwa duk lokacin da aka ce mutane suna cikin masifa ba za su iya zama su tattauna a tsakaninsu. Kowa sai zargin kowa yake yi. In ka fito kai magana yanzu nan arewa in zaka gani ina gama wannan magana ba wanda zai yarda cewa kaɗan za su yarda cewa ka faɗi gaskiya ko baka faɗi gaskiya ba. Kawai abin da za su kallo jam'iyyar siyasa ta, abin da za su kallo sanata ne ni. In ka zo za ka yi ƙoƙarin da ya fi nawa. Wannan in ya zo wanda kana barin mutum ɗin me zai iya yi. Ai gashi nan muna gani gwamnonin nan kaf da suke arewacin Najeriya da yawa sun yi kamfen da tsaro cewa in muka ci. Da haka ina kallon ni shawara ta malamai, addu'a tana da tasiri, faɗakarwa tana da tasiri, amma addu'a ita ce mu tsaya mu yi addu'a ba karara gaba ɗaya wanda duk yake da hannu yake da ikon hana wannan bala'i ya ƙi don mutane su ci gaba da wahala. Wanda yake farin ciki yana munna cewa wai wannan abin yana faruwa, shi ma su yi addu'a a kansa. A yi addu'a kuma Allah dukkan wanda yake da sha'awa a cikin zuciyarsa yake ƙoƙarin ganin wannan matsaya ta kawo ƙarshe, Allah ya fidda mu daga cikin wannan masifa. Amma zama muna munna, muna jin daɗi, muna annashuwa, muna ganin wai wasu ne suka kasa, in aka kawo su za su yi. Wallahi wannan abin babu inda zai kai mu. Babu inda zai kai mu. Mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Me gaya wa kanmu gaskiya? Mu haɗu da ni da kai da shi da ita mu zo mu maga. Yanzu ai kaman wasa aka fara wannan abin na bandit din a dazuka, ko ba kaman wasa aka fara ba. Irin ta ne ai take faruwa yanzu a cikin garin Kana. Wannan yaran yanzu makiyan mu suka zo suka fara ba su bindiga. Ai muna da makiya. Natural makiyan mu wanda dama Allah ya ce fattaki zuhu a doye. Suka shigo suka ringa ba wa'annan dama gashi suna tafiya neman kuɗi gurare, suka ringa ba su bindigogi suna shigowa da su garin nan. Yau a ce ga mutum 100 da bindiga, wannan ma nasu da bindiga, yaya garin nan zai zo shi ya kasance? In an yi magana ka ce ana lalata mana tattalin arziki. Wani yake tambaya ta akan maganar zuwan jirage, na ce a'a wannan yaran suna fitowa da makamai da magariba, shikenan jirgi sai ya zo shi su ɗebo fasinjojinsu su kawo su cikin hotel. 'Yan kasuwa ku da kanku kun tashi daga kasuwa kun kasa tafiya gida saboda unguwar ku yau wayannan yaran sun fito. Tunda ana yi ɗaya da ɗaya, yanzu mutum 100 ne suke fitowa, ɗaruruwa suna yi. Daga lokacin da waɗannan yaran suka fara samun bindigogi ko suka fara samun irin abin fasawa suna fasawa, ai gabaki ɗaya bala'i ya zo ya same mu. Amma distinguished senator, wannan matsala ta daba wasu na ganin cewa kamar ku 'yan siyasa ku ne kuke taka muhimmiyar rawa wajen baiwa yaran nan dama su yi irin wayannan abubuwa. Kwarai da gaske muna ciki, ba wai mu ne kawai ba. Tunda ina kallo a tarukan mu na siyasa zaka ga mutane da makamai da rigunan su sun zo sun dauka suna yi, muna da hannu kwarai da gaske. Amma mutane a gari ma suna da shi. 'Yan siyasa ne duk arewacin Najeriya ba gurin da aka fi sai da kwaya sai Kano. Kana zaton kai a unguwarku baka san wanda yake sai da wuyuyi ba? Me 'yan unguwarku suka yi a kansa? Wanda suke sai da kwayoyi a wannan sabuwar kasuwar suna zaton ba mu sani ba a gaya wa hukuma? Ba da 'yan garin ake yi ba? Duk guraren da ake yin irin wayannan abubuwan ba da mutane ake ba, 'yan siyasa ne suke yi. In an kama su waye suke zuwa su zo su ce za su yi a belin mutane. Wannan shine jarrabawar da muke ciki, bangare ɗaya kake kallowa. Lokacin da kake nuna da wannan hannun uku fa kai kuma kai suke nunawa. Kai to wace rawar ka taka? Kwamitin unguwarku kun zauna cewa wancan babansa ya mutu bari mu kai shi makaranta? A gidanku ma in tukunya guda 4 ce, wataƙila ɗaya ba zai iya yin tuwo ba, da 'ya'yansa suna kwana da yunwa, kai kuma a gidanku ka je ka bari har saura an yi, 'ya'yanka sun ci. Duk wannan baya cikin bala'in da ke damun wannan garin namu? Waye yake tunanin cewa yawa unguwarmu yara nawa ne ba sa zuwa makaranta, bari in ɗebe su in musu uniform in ɗauki nauyinsu su je su yi makaranta? Duk ba irin wannan bala'in ba da 'yan siyasa ne kawai?
ɗan siyasa ya kamata a ce an bari? Waye baya son kiyama, waye baya son zaman lafiya? Al'umma ba ta yiwuwa da layi ɗaya, kowa sai ya bada gudunmuwarsa. Bai zai yiwu mu ta tafiya ana blackmailing ɗin mu yan siyasa ba za mu iya magana ba. Ku me kuka yi, kai me kai? Kuma kai ba a baka dama ba, zaɓi wanda kake so. Ka je ka haka kawai dan wani ya kawo ma labarin da ba haka yake ba. Ga mutum ya ce nayi kaza ya fito maka da score card ɗinsa. Ka ki zaɓar sa, ka je ka zaɓi wanda kake kallon son zuciya ce kawai ta sa ka zaɓe shi, kuma ka ringa zaton zaka samu daidai. Abin da ka shuka shi zaka girba. Saboda haka inna Allah la yaghayyiru ma bi qaumin hatta yaghayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara mana ba sai mun gyara. Kowa wayannan yaran da suka kasa zuwa makaranta, wayannan yaran da suke shaye-shaye a unguwar mu, wayannan yaran da ba su da kaza, kowa unguwar me kuka yi? ƴaƴanka ne kawai? Kana da abincin shekara a gidanka, makocinka shi ba shi da na rana ɗaya. Amma da an tashi Allah ya rufe wa mutane ido gabaki daya, sai yan siyasa ake kallowa. Shin al'amuran al'umma ba akan al'umma yake ba gabaki daya? Yan siyasan nan su nawa ne a cikin mutane? Shikenan kun ga wannan a zahiri gashi nan ya fito, shine yake bawa yara makami a cikin siyasa. Ku fito gabaki daya ku la'ance shi. Yau dinnan a hawan bari gaba daya a zage shi. Ayi addu'a Allah kana kallo, idan dai ni Kawo Sumaila da wancan zabe da wannan za mu tafi zaɓe, na bar yara su sai ganye ko ƙwaya ko na ɗauko makami na basu, Allah ka yi min hukunci da kaga ya dace na ƙasƙanci da wulaƙantawa. Mu haɗu mu yi addu'a tsakaninmu na gaba ɗaya, mu yi tsinuwa, mu yi la'ana, mu 'yan siyasar, duk wanda ya isa ya zo shi ya ce haka. Ku kuma ba ruwanku da shi, ya je kamfen ɗinsa, ku je ku bar shi ya yi kamfen ɗinsa, ije ya tafi. Decent society kenan. Ita gaskiya dole sai mun faɗa wa kanmu, ko ma dai ya za ta kasance, ba wanda bai santa ba, amma fa sai mun faɗa. Laisa bi ma'arifatul haqi huwa mushkilun, walakin qawluha wa fi'luha. Kullun sanin gaskiya ba shine matsala ba, kowa ya san gaskiya. Qawluha a faɗa din, wa fi'luha. Abinda za a burge kawai shine ka ce 'yan siyasa sun kasa, 'yan siyasa sun kasa, 'yan siyasa sun kasa, ko a kan mumbari, ko a wajen tattaunawa, ko a wajen me. Wanda yake magana kuma ka tambaye shi, kai dukkanin yadda gwamnati ta ɗau nauyin ka, kai firamare, kai sakandire, kai aikin shekara 35, ka bari ka dawo gida kake karatu, 'ya'yan ƙannan ka ma ka taɓa ɗaukar mutum ɗaya ka kai shi makaranta? Ba suna can ƙauye ba. Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.